wato annabi yakan birge shi ya amfani da ɓangaren damansa. Fi tana'ulihi, wurin sanya takalmi annabi yakan fara sanya kafar dama. Wa tarajjulihi, idan zai sanya tufafinsa yakan fara sanya kafar dama. Wa fi sha'anihi kullihi, Aisha tace duk abinda ma annabi zai fara shi na alkhairi yakan fara shi da ɓangaren dama. In sallama ne to an fi so ka fara da gaisawa da ɓangaren mutanen da suke dama. Wannan sunna ce, ka fara da dama. Sa takalmi ka sa dama, in za ka cire ka fara cire hagu, don kai haka ka yi sunna kuma kana da lada. In za ka shiga masallaci da kafar dama ake shiga, za a fita da kafar hagu. Za ka shiga gida ka shiga da kafar dama, in za ka fito da kafar hagu. In za ka shiga bayi da kafar hagu, in za ka fito da kafar dama. Malamai daga cikin hikimomi da suka fahimta suka ce wannan yana nuna wato hikima ta shari'a. A yayin da mutum zai shiga masallaci sai shari'a sunna ta karantar da shi ya shiga da kafarsa ta dama. Wannan yake nuna cewa da Allah maɗaukaki zai ɗauki rayuwarsa ya ɗaga kafarsa ta dama, Allah ya ɗauke rayuwarsa to cikin masallaci zai fara. Domin nauyin mutum da yana ɓangarensa ne na dama. In aka tashi ba da labari sai a ce ai yana shiga masallaci Allah ya ɗauke rayuwarsa. In ko za ka fito sai shari'a ta ce ka fita da ƙafar hagu. Da kana ɗaga ƙafan Allah ya zara ran to za ka dawo masallaci, sai a ce kafin ya fita a masallaci Allah ya ɗauke rayuwarsa. Za ka shiga bayi sai shari'a ta ce da ƙafar hagu. Da Allah zai ɗauke ran to mutum sai ya dawo bayi, sai a ce kafin ya shiga bayi. Kaga ya bada labarin kafin ya shiga bayi Allah ya ɗauke rayuwar shi, kaga ya fi fiye da a ce yana bayin. Inda mutum na bayin ne ya ɗaga kafarsa ta dama zai fito, sai Allah ya ɗauke rayuwarsa to zai faɗo waje ne, sai a ce yana fitowa bayi Allah ya ɗauke rayuwarsa. Allahu a'lam. Malamai suka ce wannan yana daga cikin hikimar